Ga sakon wani rabin ya shehu a bi Ramatu ko a canza masallaci domin ci gaban mushi zai kawowa. Ramatu ba ya san ayo mashi gaggawa, in gaggo Ramatu ba ya kin kowa. Ga taimako ga al'umma dan baiwa, mai tallafi ne ya je a gidan kowa. Ramatu jarumunmu ne mai talakawa, mai ilimi ne da bai kyamar kowa. Ramatu mikiya mai hangen nesa, yan yara cikin gida ke cin masa. Ramatu ko ina ya je za ya ci gasa. Usman ata mawaƙi na Ramatu gwarzo, komai da so a waƙar sai na gwarzo. Waƙa ko ta laƙe a kwakwalwata, in na bugu wasu sun rage muryata, sai ka ji sun ce mawaƙin Ramatu jan gwarzo. Ɗan ƙauye ya ƙware a wajen noma, yaro nike a waƙa gaba zan girma. Mai tafiya Allah kare maka hanya, Ramatu jarumin mushi ke ma fata. Mai nema Allah sada ka da samu, Ramatu jarumin mushi ke ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, Ramatu jarumin mushi ke ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har maƙiya bai yi wasu katanga ba. Baiwa ne masu yi masa ƙarya ba, bai ce banda masu yi masa ƙage ba. Ramatu namu bai tsallake kowa ba, ya ce in gwanko kowa amana ce, ba zai so yan jaha su yi kuka ba. Ramatu jarumin musan bai da fushin kowa. Abi liman ko a canza masallaci, abi Ramatu jarumin mu mazan fama. Rahamar Allah tana a gurin kowa. Abi liman ko a canza masallaci, Abi Ramatu jarumin mu mazan fama. rahamar Allah tana a wurin kowa. Abi liman ko a canza masallaci, abi Ramatu jarumin mu mazan fama. Rahamar Allah tana a gurin kowa. Jalla wa'ansa kai kadai na nake Allah, kuma na sa annabinka cikin zuci. Usman ata mai yawan yin sabo ne, wata kilma ko na kan yi cikin bai.